hayya sallah Hello marne gaske hafi sallah ne ku firfito mu je rayu hafi sallah ne ku firfito mu je rayu NigerFlavor.com. sallah jazo jazo hayya sallah jazo sami kauce ba mu guri sallah jazo jazo hayya sallah jazo ranar sallah za mu yi nuna wa da abokai har da gawaye mun